Madubin duniya muku tare ina kaunar ka yarda ce. Madubin duniya muku tare ina kaunar ka yarda ce. Madubin duniya muku tare ina kaunar ka yarda ce. Madubin duniya muku tare ina kaunar ka yarda ce. Sarki As-Samadu na kira ka da farko wahidu, na yarda da ba abin bauta sai kai Aisha hadu. Babu abin nufi da bukatu sai kai Samadu, Allah ka jibinci da lamurana sannan kai mun komai. Madubin duniya muku tare ina kaunar ka yarda ce. Salatu ma salamu a bisa yaya bakin ciki, Mansurul Muwayyidu kenan babban arziki, ma'ajin amalar buwayi babban shamaki, da albarkar salatin tsare maulana babu mai cin mai. Wasilatuna ilallahi razumi na mujin maza, zaki kake haidara ko cikin dawaka huce bangaza. Na gode da taimakon da kai man asan da na gaza, jazakallah bi khairar rahama rabbi ilahu karama. Madubin duniya muku tare ina kaunar ka yarda ce. Kofar wilaya Ahmad ne maka jinjina, ginshiken waliyai kai ke naɗa masa rauna. Fifir haba gausi kwamai kake ruhin injina, ba mai kinku sai dan asara mararrabo cikin komai. Salamu alaika ya hakikar hasken wahidu, ilai maka sallama ya habibu ka amsan halidu. Soyayya ka ta zama hutu guna ajiwadu, ina kaunar ka ya tahi kauka ga dukkanin koma. Madubin duniya muku tare ina kaunar ka yarda ce. Ya ga wusulwara ya habibi ya saya da bashar, wanda ya karya kofara a tarnukun taron badar. Bai haske a fuskarsa walwalwalwa ne gabar, a cikin kyawunka ne aka ɗiba Yusuf ma aka san mai. Kofa ta Ubangiji sai da kai Allah ke rahama, waye zai haiba da kai ba uba gun Fatima. Da kai Allah yake yi yake ki mai raba gardama, masoyin rabana komai ya bida Allahu na yi mai. Madubin duniya muku tare ina kaunar ka yarda ce. Mifitawil jannati babu daɗi in ba da ka ba, ko daɗi na aljanna bai kai daɗin san ka ba. Ba hutu ga mai hankali in bai same ka ba, a wannan rayuwa ma ina hutun yake yanzu ba komai. A yau duk rayuwa babu komai sai kai hamidu, kai ke tausaya wa halittu rahmar wahidu. Kai dai rabbi ke duba ya ji kanmu Muhammadu, wasilatu wal fadilatu mun gode Allahu karama. Madubin duniya muku tare ina kaunar ka
bari ya buwayayyen kasa da sama, mai daraja uban masu girma ta sukar rahama, mai girman da ba shi da tamka yanzu da anjima. Rasulallahi kenan mai darajar daga kansa ba mai. Ga almajiri ya Rasulallah ya zo bara, kai lamunin komai dan Fatima Zahara. Komai na bida ta sukar ka na ɗauko bajira, ka bani tasarrafin nan na kun daga naso yanzu na yi komai. Duniya muku tare ina ƙawinar kayari da je. Mai gidan Usmani da Bubakar, mai Aliyu da Fadima kaga gatan sayyadina Umar, da kai Allah yake juya komai lailan wannan sayyadal arabi wal ajami baitika tilas kwanai mai. Sannan wanda ya sauka fesi-fesa annabuwan kake mai kyawun ta'adu ma'aiki sassauka kake. Iya ta annabawa sha'awar halayen suke, wa inna kala ala kulkin azimu tabarai ya ce mai. Duniya muku tare ina ƙawinar kayari da je. ɗabi'unsa Allah na yi tawassali, dan daraja da girman cikar nasabarsa da asali. Sare da duk abin ki hafizi cikin wannan hali, sannan laifuka na ka yabe mun rahamanu mai komai. Amin. Taskar rabana ma'ajin sirrin Allah kake, ya sai tarubun kana rako nan ko bana fake. Idan duk na tare da kai zai wala zai sake, dukkan sharruka suka taso za ka gaba su cuta mai. Duniya muku tare ina ƙawinar kayari da je. Mai yaya bakin ciki ne ya sanya sururin zuciya, ma'abubu farin jakadan Allah ne mai duniya. Ruwan sama don isar sake har ai mana walgiya, hatta ma ga tsirrai da kai suka rayu ruhin komai. Al'ummar ma'aiki Allah mun shiga tsallani, muna tuba gare ka ka ɗauke kuncin zamani. Ka daɗe mu da lafiya luɗufi mai kyauta bai hani, idan ba kai ba waye zai dafa mana masanin koma. Duniya muku tare ina ƙawinar kayari da je. Tashe-tashen hankula ka kawar mana rabu musawiru, shugabanni samun su tausan talakawa kahiru. Bala ai rabbana to kare mana ya alƙaduru, Allah Najeriya ka tsare ta da dukkan sharri mai komai. Masoya na nesa da kusa, da soyayya da kaunar da kuke yi min ai ta isa. Sannan ku da bibiyar waƙata daga sama har ƙasa, Kabir Maula ina godiya yanzu ma gashi na yi mai ma.